Kai, aladun Allah na yi ciyayya fa kai. Kai jama'a. Modibo. Daga ina haka? Ina lafiya. Alhamdulillah. Sai Modo. Wannan fa daga ina? Allah daga kasuwa mana. A kasuwa ka sai wannan din? Wallahi a kasuwa wajen yara Alhaji Makana. Alhaji Makana? Yanzu kuma nawa ka sai wannan? Wannan 25,000. Inna lillahi ilaihi raji'un. A shago ka saya ko ko a bakin hanya? A bakin hanya ya sha mu. Ka fada hannun yan sari Modibo. Wallahi ka fada hannun yan sari. Gaske? To wannan a shagon Alhaji Makana ba ta huce naira 4,500. Yanzu gashi sun yi sun cika mai ta akan naira 25,000. Aladun Allah yana je gida na ɗauko rasbel ɗina na A'a ba haka za a yi ba. Zo mu tafi. Ni zan je in kai ka shagon Alhaji Makana. Saboda gaba idan zaka sai abu wani ba zai ƙara ce maka yaron Makana bane a bakin titi ka yadda. Zo mu tafi. Mu gode ke. Zo mu tafi. Ni yadda kaji. Yau. a baiwar Allah ya haƙuri dan Allah da ranka ya dade wannan bawan Allah da kake gani ni na taho da shi baiwar Allah yanzu ya ga baki kusuma bai sani ba ya rikice ya haƙuri da Allah ya haƙuri shi wannan abin da yake faruwa can na gamu da shi a bakin hanya ya faɗa hannun yan sari can wani yace wai shi shine yaron Alhaji Makana ya je ya buga masa dibatar me leda ce ai mu ba ma sai da kaya akan hanya kuma nawa suka sai da mai wannan 25,000 gaskiya sun cuce ka to kai hakuri wannan za a nuna maka za a baka asalin mai kyau tunda ka zo nan ga su nan je ka duba duba ka zaɓo wacce ce maka sai a gaya ma farashin wannan yayi ko yanzu wannan yayi maka aladun Allah wannan yayi to shi ke ba Allah ka tafi da sa ka tafi da shi can wurin mai biya to shi ke to mu je yanzu za a biya mu je ga su nan masu biya shiga daga nan shagon Alhaji Makana suna sai da babban atamfa ta yayi da kuma ABC da kuma sauran atamfofi ga su manya-manya a cikin farashi mai sauki. Bayan atamfofi muna da su street lace ga su nan a cikin farashi mai rahusa duk wanda yake bukata muna da opposite kasuwa shagon Alhaji Makana. Kamar yadda kuka sani Alhaji Makana ba ya tsaya wajen iya sai da shadda da atamfa da leshi da sauran kayayyaki na sakawa ba. A'a Alhaji Makana yana kawo mana zannuwan gado iri-iri wanda ba kwa tunanin zama a same shi za a samu a shagon Alhaji Makana. Ina samari yan ƙarya a shagon Alhaji Makana za ku samu shadda leshe irin wanda kuke so na gani na faɗa wanda za ku baza capacity da shi. A shagon Alhaji Makana yana nan a babbar kasuwar Gwagwalada opposite Better Life. A nan ne za ku samu katafaren kantin Alhaji Makana wanda za ku sai kaya cikin sauƙi da rahusa. Suna maraba da kowa da kowa. Sai mun gan ku.
gaskiya ina kokon fa kar mu zo mutumin nan ya isa yan abin nan. Karka da in dai wannan mutumin na riga na tsara duk abin da zan yi. Na san halinsa ba tun yau ba. To alhamdulillah tun da haka ce bar mu saurare shi. Ya Alhajin Allah. Ya laji. Mu ne, mu muka tura ɗanka yanzu ma kuwa. To Alhaji, Alhajin Allah, ya girman kai. Yawa. Alhaji, wannan ɗan uwan na ne, matarsa take cikin matsala ba ta da lafiya. Yana so ya kai ta asibiti. To ai yanzu gidan liman za ku je sai ai bara a masallaci. A'a dakata Alhaji. Gona ce dama dan sai da. To yanzu kuka zo da zance ku. Ba ruwan ku ce wani kuna neman ai tun farko ka an gaba ka ce ina da kaddara ta sayarwa. Sai ai magana arziki. Ko ai bayanin da muke so mu maka kenan maka saurara. Na wani kewaye kewaye. Ba kewaye ke bane Alhaji mun ji labarin ka ne. Shi yasa muka zo muka same ka. Yanzu ina gona ce. Gona tana nan gabas. Gabas. Kana haura burtali din nan. Wannan babbar gona da take dama. Daga burtali ina da gona mai gamshi. Alhamdulillah ita. Ka fahimci gurin. Katuwan nan ba. To ka fahimta. Ya ku dade ina faɗin gonan dan ko ba na ga an yi gero da. Ai ta dan wannan nawa ce ai. Ai ni nake nomawa. Tabbas ba matsala. Ba. Ku yi gaba ba zan ɗauko mashin. To magana ta kare Alhaji. Akwai kuɗi. Mutumin nan fa ba yi da mutunci. Ta ji ya ɗauka taimako muka zo. To kan da da kadarar ba shi kenan ba. Kyale shi mu je kawai mu sani. Yaya, matana ne a gida ba ta da lafiya. A taimaka mana in kai ta asibiti. Tana naƙuda kwana 3 yau har yanzu ba ta sauka ba. A taimake ni dan Allah in kai ta asibiti ya. Bani da kowa sai kai. A taimaka min ya dan Allah a taimaka min. Anya Ira kana da tausayi? Yanzu Ira a ce mai ɗakin ka ta kwana 3 a ɗaki kana durƙuso. Ba kamata wata gudunmuwa ba. Haba Iro. Wallahi wannan abin da kai zalunci. Me yasa ni baka so ka gaya min ba? In ban da jiya da mai ɗaki na ta gaya min gidanka suka wuni. Mai ɗakin kana durƙuso. Ya za a yi kai haka cikin ka ta kwana 3 ba wani mataki da ka ɗauka. Ai wannan wahalar da ita ne sai ta mutu abin za a yi asara. A ce mace tana ɗaki kwana 3 ba wani gudunmuwa da aka bata. Yanzu uwanmu inda tana rayu ta ji wannan abun ni me za ta ce mu? Ban taimaka ba ko? Kuma ni sai yanda ka zo gona. To kaga yanzu bari in tashi da kaina in tafi gun Malam Sani. Ai mata rubutu yanzu nan in aka yi rubutun nan a allon karfe aka bata in Allah ya so za ka ga ta haihu. Amma wannan tafiya asibiti ai jigila ce. Yanzu kafin ma a nemi dan adaidaitan da zai dauke ta a fita garin nan a ce a tafi habbunni. Ai wahalar da mai jego za a yi. Mugun mai gari ka bi a hankali mugun mai gari. Duk wanda bai bi umarnin ka ba sai dai tashi a kauyen nan. Allah Ko dan waye? Allah ya taimaki mai gari. Alhaji Manu. Allah ya taimaki mai gari. Ai Alhaji Manu ɗaya zan kai daɗe. Sarki na ɗaya kai kana ɗaya. Dige. Kan bi Alhaji Manu. Ai mai kuɗi. Kuɗi ne da kai gari kuma ba naka bane. Ai mai kuɗi a nuna sarki. Haka ne, haka ne, haka ne. Ai mai kuɗi Haka a ne nuna Alhaji Manu. sarki. Mai gari injin da lafiya ake rangadi. Alhaji Manu daman muna son ganin ka. Saboda akwai wasu gonakai da aka kawo guda 2. Insha Allah za mu sai su. Na saidawa? Akwai kuɗi? Kuma tun da kuɗin ƙasa ai akwai su mu koma daga haka. Kai je ka na zo gidan Allah ya sauke ta lafiya. Ai ka san duk garin nan da kai kaɗai muke wannan kitabas. Mai gari yaya garin gona. Wato gona dai manya-manyan yawa kuma fatan da akwai kuɗi. Haba kuɗin ƙasa akwai su. Yan ba wauta ba kani na ne fa yanzu ya zo ya kwana 3 mata shi a jiki. To ni ina kuɗin da zan bashi a tafi ayyukan kura haka suke. Wato mai kuɗi ni na san kana da kuɗi.
kuma da kai kadai nake gadara a garin. Ni ma da kai kadai nake gadara. Kuma duk abin da muka mallaka a garin nan babu wanda nake nema in ba kai. Gaskiya ne. Ayyo to kuma ni ma fa saboda alherin da kake min na sayan filayen ba ya zama shekaran jiya fa gida fa 80 a herin za a yi. Ban fahimci wannan kalan kuma kamar yadda muka saba mana. Yau kuma naka abin da ne 80 a herin saboda to magana ta gaskiya. Me gari dole a je a tankwara masu gona in ta kai miliyan 2 sai da ta 800. Ka zo da bayani. Yawwa in suka sai da ta 800 a basu. Akwai kuma gida dan kare da gida ma. To shi gida ina samun matsala ne da sayan gida. Lissafi nake kamar ma in daina sayan gida saboda mai gari kaga irin ta tabirzar da muke yi da masu haya wajen biya na. Alhaji Malu kana tare da ni. Gaskiya ne. Ba mala. Muka abin nan da mutum ma muka kwace gida ma balantana yi. To mai gari a ina gida yake? Gidan yana nan bayan Alhaji Tanimu. Bayan gidan Alhaji Tanimu. Naji. Bai san mu ne gindin biyar ba. Ha ba. Bari sarkin gida. Sun gama ba su gama. Tsaya. Gidan Alhaji Tanimu ina da gida mai tukuba. Na gidan mahaucin nan. Shikenan gidan. Ai na ji kamar na magada ne ko? A'a. Cin yaushe ai na riga an yi ku zo yara kin kun ga wannan kan mu je can ku rika maganar la'ada ku tun nan mun fadda ku mu je ne ga su ko ka fadda shi an fadda ku ka bi a hankali mugun mai gari ka bi ka ishe mu da ƙauyen mu mugun mai gari da aboki. Dakata. Me zan gani haka amarya? Daman ke shi ka boye mun jaka kika ce ta bata amarya? Haba mai gari. Ina zo ne na sakar daki sai naga jakan ta bayyana sai nace bar na doka ta na wullar da ita akan katanga. Ta bayyana. Ni ne na bayyana. Aljanna ce ne jakar kawai. Wallahi zan yi lissafi idan na lissafa kuɗin da na ko sisi daga babu a ciki wallahi cikin biya. Haba mai gari baka yarda da ni bane? Wallahi ban yarda da ke ba. Yarda da ke me? Ban yarda da ke ba. Waye a bayan katangar da yake ci a jefo mai jika? An ji a faɗa din. Okay, to za ka yi bayani. Za ka yi bayani. Sarkin fada. Allah taimake ka ranka daɗo. Wai a faɗin garin nan, wai har a samu ɗan talakan da zai zage ni. Abin haushi ma? Wai sai da ya kamo sunana ya ƙunduma min zagi. Subhanallahi. Yaushe kuma a ina wannan abin ya faru da kai Allah taimake ka. Gida na koma. Kawai sai naga amarya ta ɗau kaya za ta jefar. Kawai daga magana kawai yaro ya ƙunduma min zagi. Subhanallahi. Wannan abu bai daɗi ba ɗanka ne. To wallahi ba zai yi ba. Dole mu ɗauki mataki akan wannan abu. Saboda ranka ya daɗe idan yanzu ta kai a garin nan za a dinga kallon ƙwari idan ka ranka dai ana kunduma maka zagi. To wallahi nan gaba mu tare mu za a dinga ana mana dukan tsiya. Saboda haka dole ne a ɗauki mataki kuma muna nan garin sai mun gano wanda ya iya kallon ƙwari idan ka ranka dai kunduma maka zagi. Ba za mu yi da wannan iskancin a nan garin ba. Haka ake yi? A kan me? Kai, aladun Allah na yi ciyayya fa kai. Kai jama'a. Madibo. Daga ina haka? Ina lafiya. Alhamdulillah. Sai modo. Wannan fa daga ina? Allah daga kasuwa mana. A kasuwa ka sai wannan din? Wallahi a kasuwa wajen yara Alhaji Makana. Alhaji Makana? Yanzu kuma nawa ka sai wannan? Wannan 25,000. Inna lillahi ilaihi raji'un. A shago ka saya ko ko a bakin hanya? A bakin hanya ya sha mun. Ka fada hannun yan sare Modibo.
wallahi ka faɗa hannun yan sari. Gaske? To wannan a shagon Alhaji Makana ba ta wuce naira 4,500. Yanzu gashi sun je sun caka mai ta akan naira 25,000. A radon Allah yana je gida na ɗauko rasbel ɗina na. A'a ba haka za a yi ba. Zo mu tafi. Ni zan je in kai ka shagon Alhaji Makana saboda gaba idan zaka sai abu wani ba zai ƙara ce maka yaron Makana bane a bakin titi ka yadda. Zo mu tafi. Mu gode ke. Zo mu tafi. Ni yadda kaji. Yau. a baiwar Allah ya haƙuri dan Allah da ranka dade wannan bawan Allah da kake gani ni na tawo da shi baiwar Allah yanzu ya ga baki ko sama bai sani ba ya rikice ya haƙuri da Allah ya haƙuri ya haƙuri shi wannan abin da yake faruwa can na gamu da shi a bakin hanya ya faɗa hannun yan sari can wani yace wai shi shine yaron Alhaji Makana ya je ya buga masa dibatar me leda ce ai mu ba ma sai da kaya akan hanya kuma nawa suka sai da mai wannan 25,000 gaskiya sun cuce ka to kai hakuri wannan za a nuna maka za a baka asalin mai kyau tunda ka zo nan ga su nan je ka duba duba ka zaɓo wacce ce maka sai a gaya ma farashin wannan yayi ko yanzu wannan yayi maka a radon Allah wannan yayi to shi kenan ba Allah ka fita sai ka fita shi can wurin mai biya to shi kenan to mu je yanzu za a biya mu je ga sanan masu biya shiga daga nan shagon Alhaji Makana suna sai da babban atamfa ta yayi da kuma ABC da kuma sauran atamfofi ga su manya-manya a cikin farashi mai sauki. Bayan atamfofi muna da su street lace ga su nan a cikin farashi mai rahusa duk wanda yake bukata muna da opposite kasuwa shagon Alhaji Makana. Kamar yadda kuka sani Alhaji Makana ba ya tsaya wajen iya sai da shadda da atamfa da leshi da sauran kayayyaki na sakawa ba. A'a Alhaji Makana yana kawo mana zannuwan gado iri-iri wanda ba kwa tunanin zama a same shi za a samu a shagon Alhaji Makana. Ina samari yan ƙarya a shagon Alhaji Makana za ku samu shadda leshe irin wanda kuke so na gani na faɗa wanda za ku baza capacity da shi. A shagon Alhaji Makana yana nan a babbar kasuwar Gwagwalada opposite Better Life. A nan ne za ku samu katafaren kantin Alhaji Makana wanda za ku sai kaya cikin sauƙi da rahusa. Suna maraba da kowa sai mun gan ku.